Muhammad Nabiyu sirrin rabba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Kayo dubu na salati gare shi an ramla, in ko dubu a gare shi rasulu baya da illa. Wannan da kai kan so shi har ka kira shi rasula, mazan da kai shi a ƙarshe tun fari shi ne babba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Ciki haɗa da sahabu da alihin mai Makka da dukkanin matansa matattarar albarka, har ma dukansu sharifai jinin diyar mai Makka. Nana Batulu ita ce matarsa daukin rabba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Bara na kamo hanya zuwa gidansa Habibu, Rasulu Abdullahi kira shi ɗaha karibu. Nabiyu kyautar Allah da yayi dan ahbabu, kuce da ni wane ne zace da kuɗa babba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Assalamu alaika rasul uban masu kyauta, assalamu alaika nabiyu kofar bauta, assalamu alaika garkuwa ga dukkan magauta. Nazo gidanka rasulu a ce da ni maraba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Sannunka Abdullahi ya dan ibadullahi, ya abudu mai kyan fuska da kyalkyali ya mahi. Kai ne ka karya gumaka ka zo da bautar ilahi, tutar kiyama rabbi ya ajiye kai yabba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Waye ya zo da ibada ta shi ka ce mini daha, waye ya buɗe Makka shi ne habibi jaha. Yayi magana da duwatsu yanzu ku ce mini aha, Ahmadu ne yayi wannan shi ne karibin rabba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Waye rabbi ya rantse da ransa sai ku ce hadi, waye jalla ya rantse da gunsa sai ku ce ahadi, waye uban duka kaunu ku ce da ni ahmadi. Muhammadu labbaika kai ne karibin rabba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Yana gana na Amina uwa ga ɗa kyakkyawa, sannan kaɗan Abdallah mai duldulu kyawawa, mai zarbu ne fa ma'aiki da wardu domin hawa. Ya muntaka muku tari rasulu ban ware ba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Ina roƙe ka sadauki a yau da kullum kullum, kalamun ce mini wake gare ka in yau kullum, in yi shi dukkan sa'a ya zamzami yau karimu. Yarda amince mahi ka kara kyauta babba da bai yi tamka kai ba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Allah rabawa kai ne na zaɓa ni dai, yana ga babu kamar ka cikin halittu ko dai. Ko mursali na mu gane sun ba da kansu gaba ɗai, kai ne na ƙarshen koli kai wa Allah rabba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Kai ne yake wa magana tun babu bayi ko ɗai, kai ne yake ta kirari cikin halittu kai ɗai, kai ne na can tun farko a ƙarshe ka zo kai ɗai. Gaishe ka hasken Allah habibu sirrin rabba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Mai taskunan rabbani ko yau fa na sarama, da jinjina na ƙara gare ka ƙarshen girma. Wasan riko bayan ka a bar shi ba na nema, kai na saka a gabana domin fa kai na zaɓa. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Mai kyau da kyawun haiba uban dukannin bayi, mai raya wanda ya kauce ya mai cikakken layi. Ka sai ta har malakutu har ma ka musu sauyi, na tubakar da ace min na kauce hanya babba. Annabi kyautar Allah da bai yi tamka kai ba. Kai ne na farkon farko wallahi na sarama, domin kai mini komai kai ne fani na kama. Haskani ko a kiyama in samu babban girma,
bani babbar riba. Annabi kyautar Allah da ban yi tamka kai ba. Ya Rabbi na roƙe ka karo dubu na salati, ka ƙara ƙaro su dubu kaɗa baban fati, saka da alayensa da dukkanin su habati, manyan masoyan manzo su suka kwashe riba. Annabi kyautar Allah da ban yi tamka kai ba. Anan ga zani tsayawa cikin yabon mai Makka, kaɗe ni ilimi Rahmanu in tawa manzanka. Rabbana ka tsare ni da dukkanin aibuka, yan rasulu maceci wannan da kan so babba. Annabi kyautar Allah da ban yi tamka kai ba. Assalamu alaika akramu indallahi, assalamu alaika awsa'u abdullahi, assalamu alaika ya dan ibadullahi, a karbi baitukan nan rasulu ba da kure ba. Annabi kyautar Allah da ban yi tamka kai ba. Assalamu alaika awwalu ya awwal, assalamu alaika akiru ya ajmal, assalamu alaika mahdiyu mahi wasil, zan kai sai na dawo ka ba mu rahama babba. Annabi kyautar Allah da ban yi tamka kai ba. Da yarka na batula azima ummu husaini, ya san da duka kakewa Allahu alhannani, da ɗani haske naka yarda ka ƙara kira ni, in sake dawowa don na tsara baituka ba.